Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. To shin wannan matsalar gaskiya ne daga sama ne? To muna roƙo da duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinsa ta yadda har sai saman da suka faɗa sun ji kuma sun gani. Idan mun ji sun yi shiru to matsalar daga sama ne, idan kuma mun ga sun ɗauki mataki to matsalar daga ƙasa ne. Ƙasar waje zan zo fitar da ke. Zan tura ki Indiya saboda suna da ƙwararrun likitoci. A'a dadi, a bar ni a nan kawai tunda ba wata gagarumar matsala ba ce a gare ni. Ya kai kika san haka? Hakan likitan ya faɗa. Ai tun kafin ka zo Allah ya taimake ka. Likitan ya mata gwaje-gwaje kala-kala. Ya ce matsalar ta gaskiya ba sosai bane. Yawwa dama ina neman ka. Na kana so ka faɗa wa Jibril cewa ni na sa ya rage wannan kudaden ko? Eh to an faɗa masa mai zaki. To ka sani cewa ni ma ina da naka record din. Hai, wannan fa baiwa Allah fa na san fa an ce ciki ba fa dan a ci abinci aka yi shi ba, dan a rufe sirri. Dan wannan baiwa Allah in na sake na faɗa to billahi la ilaha illa to na asiri zati. Ga nan zai zaran ido take inda ka san tsohuwar yar daba. Allah wallahi. Dan amma ai ba zan faɗa ba, Allah ya nima. Kuma idan hukuma bata ɗauki mataki a cikin 'yan wasu awanni ba, za mu bayyana muku sunan wannan ɗan sandan da sunan kuma wannan babban mutumin wanda shi ɗan majalisa ne. Alasan, wannan mutanen togan da me suke ne tun a zanen gurin? Ranka dai yadin da ka tafi suke na hatsi. Musa! Musa! Nu! Kuma muna nan ba za mu bar gurin nan ba har sai Atine da 'ya'yanta sun samu adalci. Muna nan a nan gurin. Yawwa. Kai dan marasa mutunci. Dan ka zo ka ne mana bidiyo kuma? Malaka sake shi. Idan ban sake shi ba fa, me za ku yi? Kun ga. Kada wanda ya ƙara magana. Kai kuma yanzu nan ma kai karamar kunya ne. Kai, dalla kashe wani abu da kake da hoto. Ka kashe na ce. Arrest him. Wuce mu je. Wallahi ƙarya kake dan sanda, ba kai saka shiga da shi ciki ba. Wallahi muddin kana so ka shiga da shi sai ka fara gamawa da mu.
ranka ya dade akwai matsala fa. Ina tunanin mutanen nan fa akwai abin da suka taka. Lalle kana da magoya baya. Sai dai kuma ina mai shawartar ka da ka ce musu su bani hanya wuce da kai. Dan idan ba haka ba zan nuna musu karfin mulki. Zan sa 'yan sanda anan su yi musu dan banzan duka. Ku ba mu rin wuce. To amma ran kai dade. Chalisi. Ku ba mu hanya wuce. Lokacin da na ji labarin cewa ba kya jin daɗi, hankalina ya matuƙar tashi. Amma da na zo na ganki a wannan yanayin sai na ji hankalina ya kwanta yanzu. Kina matuƙar kula da ita kamar ke kika haife ta. Ina godiya. Ai kowa ma haka yake faɗa. Allah ya taimake ka. Ai da abin da kake so, ni ma ina son shi. Shi yasa naga koyaya nake so in ga kula maka da amanarka. Kaina bisa wuyana, ranka ya daɗe. Na gode. Jibril, wannan ɗan ƙaramar matsala ce. Kuma inda Allah ya baka hikima, za ka iya magance ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Na kasa gane yaushe na faɗa cikin wannan ramu. Ina cewa Umar Hashim zai girbi abin da ya shuka. Ashe ni ne zan girbi nawa. Amma Jibril, idan kai saurin karaya, za ka yi saurin matuƙar ba da maza. To ya zan yi? Ka sanar da ni hanyar da zan bi in dawo da kimata. Domin muddin na rasa wannan dama, wallahi kowa ma ba zai kai labari ba. Ai dama idan ganga tafiya zaki fashewa za ta. Ai tukunna ma sai na rufe babinsa ta yadda ko kallon fuskarsa Hajiya Nafisa ba za ta saki marmari ba. Ce yanzu menene ya sauka? Uwar ɗakin mu ita ce babban matsalar mu, amma ita ma mu je zuwa. ce ashe manyan munafukai ne abun yan jakar uwa. To ani ban gaji gurin ba, ko Hajiya ta turo a kirawo shi ne. Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon turanci daga farko ko bunƙasa turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum 1, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jamblo, Dora da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi 09077474303. Sanarwa daga Ana Saminu Kamfa, Director. Wannan tafiya da na tafi ƙasashe wajen guda 3. A cikin ƙasashen da na je, babu ƙasar da ta burge ni kamar ƙasar Maghrib. Tun a farkon shiga na fahimci cewa akwai nutsuwa da farin ciki a cikin garin. Wato kayan masarufi ba sa tsada a garin nan.
da kuɗi ƙalilan za ka ci ka sha. Amma kun san menene ba su wannan ni'ima? Adalci ga shugabanni. Wato babu shakka jin ƙan shugabanni ga talakawansu ya sa Allah ya sanya wa ƙasa albarka. Kwana na 3 ina yawo a ƙasar nan. Amma ban taɓa jin wani talaka ya la'anci shugaba ba. Suna amfani da wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zagin shugabanni fasikanci ne. Sannan ranar ƙarshe da zan taho na je masallaci sai na haɗu da wani balarabe fari ma'abocin haske yana yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake min nasiha akan kada in yi wa gaskiya girman kai, sannan kuma duk inda na ganta in ɗauke ta, sannan kuma in so ma'abota gaskiya da riƙon amana. Iro, kira min MD. An gama sa. Kun san wani abu kuwa? So nake kawai yanzu in magana da Umar Hashim. Wajibi ne kowannen mu ya sharing din wannan bidiyon da aka dora, kowa da kowa sai yanzu. Wajibi ne kowannen mu ya sharing din bidiyon da aka dora, kowa da kowa sa. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sofar cin alkairi wani ba zai co. Baka same shi bane? Ranka da ta ki shiga ne wallahi. Ba nan ba tashi. Sauri ka kira likita. Nafisa. Kai. Kira doctor. Doctor. Dota. Nafisa. Dota. Nafisa. Dota. Kaga ma kira yarinya. Ma kirci. Nafisa. Nafisa. An je kiran shi ranka. Aboki dan haka kamar kana da wayewa. Amma me yasa ka kasa sarrafa zuciyarka? Shin ka san halin da ka jefa kanka kuwa? Gaskiya ina tausaya maka. Me yasa ni da nake akan gaskiya kake tausayina? Ai ina ganin wanda yake kokarin kare ƙarya shi ya kamata a tausaya ma, ba ni ba. Kaga abokina, a wannan lokacin ba za ka iya taba canza wannan tsarin ba. To, daga yanzu ka daina cin abinci kuma ka daina shan ruwa. Gaskiya kana da zafin kai, amma idan kai laushi za ka risina. Haka kake gani. To amma me yasa baka tambayi dalilin da yasa na ce ka daina cin abinci kuma ka daina shan ruwa ba? Saboda na san shiririta kawai zaka faɗa min. A'a, ba shiririta zan gaya maka ba.
zan bambance maka tsakanin haram da halak ne. Da ka san hukuncin da Allah ya tanada akan mutanen da suke ƙara taki guda akan filayen da ba nasu ba, da ba a saka kulle ni ba. Ballantana ku da kuke ƙoƙarin cinye filaye guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙara taki ɗaya na filin da ba nasa ba, sallallahu alaihi wasallam, ranar lahira sai an nannaɗo wannan ƙasar tun daga ƙasan bakwai an naɗe masa kansa. Kuma wannan hadisi kudisi ne. Yallaɓai na iya tafiya saboda da wuri yanzu tunda an mata allura ta kwanta tana bacci, to kuna iya bata ta huta. To amma bai sa na ji tana tari. Yallaɓai da wuyar kun sa ta magana ne, amma hakan duk ba matsala bane tunda Allah ya sa ta samu ta kwanta za ta yi bacci. To in ta tashi farka kuma za ta iya farkawa a jeje insha Allah rabbi. To yallaɓai ni ma na gode. Kin san me nake so da ke? Sai ki zauna a gurinta, duk abin da ake ciki ki min waya. To babu matsala, Allah ya taimake ka. Amma yanzu daga nan ina ka nufa? Zan karasa gida ne. Amma ki da fi za kwana a gurinta. Yawwa. Miro? Bismillah. MD, ka sanar da Umar Hashim cewa gobe da yamma ya zo ya same ni a nan. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita izzar saunin kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofar cin alkairi wani ba zai cutu ba. Da Allah jama'a maza da mata, da Allah ku bar nan wajen saboda ba a son wannan taron naku a gaban ofis. Kada ku tayar mana da hargitsi. Yalla bai muddin kuna son ku goma mabugun nan to dole ne ku fito mana da Umar Hashim. Amma wallahi muddin ba a fito da shi ba to anan za mu fa. Me yake faruwa? Na gan ku da madokai. An kai daɗe mutane ne suka zo suka taru a bakin ofis suna so su tada rigisi. Yanzu ka dubi irin waɗannan mutane. Duk wanda ka kalla a cikin shi a nan wajen zaka ga aƙili ne, adili ne, kuma matasa ne waɗanda kana kallon shiga su ma zaka ga ai bayan iska bane waɗannan, bayan shaye-shaye bane, ba ma starter zoma bane. Idan ma zanga-zanga suka zo yi, zanga-zanga suka zo yi ta lumana, dukkaninsu a ciki wa ka gani da kalamar alamun ɗan iska ko lalatacci da za ku ɗauko waɗannan kulaken? A'a. Jama'a, to Allah, ina mai baku haƙuri. Hukumar 'yan sanda tana baku haƙuri. Ƙarƙashin jagorancin CP Habu A Sani wato Kalamu Wahid. Shugaba ne adili wanda yake son matasa irinku, wanda yake son ci gabanku, wanda kuma yake son ku ringa sa ido akan wani abu da zai kawo hargitsi a wannan jiha tamu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma Allah ina so duk ku sauke waɗannan wayoyin nan. Duk
abubuwan da suke faruwa mai girma sifi ya gani, kuma ina mai tabbatar muku da cewa za mu shiga lamarin za kuma mu duba, kuma ina mai tabbatar muku da cewa za mu tabbatar da cewa an yi adalci da gaskiya a ciki. Don haka ku dan yi hakuri ku bani wasu 'yan mintuna da Allah zan shiga ciki. Ranka ya daɗe, shugaban da jagoran tafiya nan yana ciki haka yanzu haka sun shiga mana da shi. Na gani, kar ku damu. Abin da ma ya kawo ni kenan saboda in tabbatar da cewa na shiga cikin al'amarin. Kuma hakuri ku bani wasu 'yan mintuna kun ji ko? Na gode. Na gode. To muna godiya ranka ya daɗe. ASP Sadiq! ASP Sadiq! I'm highly disappointed from you. Sorry sir. Kuma ka sani, masifar da kake nema ka jawo ka iya kanka kai kaɗai za ta tsaya. Sa'ilin nan ina so ka sani ba za ka jawo wa hukumar 'yan sanda ta wannan ƙasar abin faɗi ba. Sorry sir. Kamar baka san abin da kake ba a matsayinka na jami'in tsaro kuma wanda yake da rank of ASP a ce wai mutum yana bayani ya gama bayani tsaf kai jakin ɗinsa ka kama shi kai jakin ɗinsa. To ina so ka sani wannan abin ya hau social media handles ga baki ɗaya kusan na ƙasar nan, Twitter, Instagram, Facebook, duk wannan abin da ka yi an yaɗa shi. Kuma wannan abin yanzu da nake maka yana gaban CP Commissioner of Police nan garin Habu Sani Kalamu Wahid, kuma ka san shi wannan commissioner namu baya yadda a zarafin al'ummar garinsa, don haka ya rage naka kai kadai ya shafa, ba abin da ya shafe ni a matsayina na DPO na wannan division nan. I'm highly disappointed from you wallahi. Ina yaron da ka kama yake? Yeah sir. Go and release him. Ka kawo shi. Kawo shi. Ranke daɗe sannu. Fita waje. Ranke daɗe, don girman Allah ki mun afuwa. Wallahi sai ka fita. Fita waje. Fita waje. Jibrin. Na? Je ka waje. An ba ku gorori, an yi commanding ɗinku. Ku je ku doki innocent people, ba haka ake yin aiki ba a matsayin ku na jami'an tsaro. This is a mistake. Sorry sir, umarni ya bamu. It's okay, shikenan. Zai ga umarnin da ya bayar in alheri ne. Sorry sir. ASP Sadiq. Sa. Ka ba shi haƙuri. Kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Ba ku ya wuce. Bawan Allah, dan Allah kai haƙuri. Kuma 'yan sanda tana baka haƙuri bisa abin da aka yi maka. Ba matsala ya wuce.
ita dama duniya na haka take? Wallahi ƙarya ne. Dole a rufa ni, kuma dole a saya ni. Idan kuma ba haka ba, wallahi za a yi tawatsi, domin zan fasa aiki. Sai na san yadda na yi mai girma Matawalle ya san duk abin da aka kulla. Ni za yi wa butulci? Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Go, mu je. Mu je. Me yake damun ka ne wai? Kot na gaci. Yanzu ba muka fara. Wallahi jiki na da ciwo yake. Amma an ɗora min bulo a jiki. Ba da mu. Na san abin da ke damun ka. Ka sha wannan. Rizoli Cafe. Rizoli Cafe. Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, ɗanɗano mai daɗi da sanya annashuwa domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Rizoli Cafe shine na ɗaya. Mai yiwuwa kana wani wuri nesa kana buƙatar sayen shaddodi, atamfo, laissussuka, kai har ma da material a nan jihar Kano. Mai yiwuwa kina gida a kwance, ayyuka sun yi miki yawa, gashi kina tsammanin zuwan baki, sannan kuma akwai wata sayayya da kike son ki a kasuwa. Kuna gida, kuna kwance, kuna hutawa, gashi kuma ba ku son fita, gashi kuma kuna da abubuwa da yawa da kuke son siya. Ana mutukar sanyi ko kuma ana ɗanɗana zafi, ga cikin kasuwa zai takura rayuwarku, gashi kuma kuna da sayayya da kuke so ku yi. Cikin wannan hali na yaduwar annoba, kuna ba da matukar muhimmanci wajen kula da lafiyarku, sannan kuna gujewa shiga cikin turmutsatsin kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa. To kada ku damu, shahararren kuma katafaren shagon sai da kayayyaki na Shehu Dankwarai SDK ya tanadar muku mafita ta online business. Ga duk masu buƙatar yin kasuwanci da mu, ma'ana ta online business ɗinmu, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram mai suna Shehu Dankwarai SDK. Ko kuma ku yi mana magana ta waɗannan lambobin. Za ku iya kiran lambobin kai tsaye domin yin magana da mu. A Shehu Dankwarai SDK ne za ku iya siyan kaya cikin sauki, sannan a kai muku shi duk inda kuke so. Muna maraba da abokanan cinikayyen mu maza da mata. Sai mun ji daga gare ku. Ina mata maza samari da 'yan mata ga babbar dama ta samu da za ta taimaka wa fatarku gurin yin kyalle haske da sheƙi. Wannan dama ba wata dama ba ce face sabulun skinza. Sabulun skinza sabulu ne mai inganci wanda hukumar NAFDAC ta amince da ingancinsa. Sabulun skinza yana inganta lafiyar fata, yana ƙara wa fata sheƙi, ta yi kyau, ta yi haske, ta yi subul-subul kamar na sabuwar amarya. Ina amare, ina 'yan mata, ina gayu, to ga babbar dama ta samu. Kar ku bari ya wuce ku, sabulun skinza. Ga mai buƙatar sabulun skinza zai iya ziyartar babban ofishinmu a adireshi kamar haka: 12 zuwa 13A a gidan Gami da ke namba 7070 Gwarzo Road, opposite da FCE Kano, ko kuwa tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 070 46 46 8000, 070 46 46 8000, ko kuma 081 24 30 5202. Sabulun skinza mai da tsohuwa yarinya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina jama'ar garin Gombawa Iba Fari. Ina muku albishir da shahararren bako mai bada maganin gargajiya tsakanin mace ko namiji, kuma kowace irin lalura ce. Zai shigo garin Gombe, ko kuma in ce yana nan a cikin garin Gombe a BCJ domin kawo muku nagartattun kuma magunguna masu amfani tsakanin lalurar maza da kuma ta mata. Za ku same shi yana nan a BCJ a baje koli da ake yi kowace shekara a nan BCJ. Sannan ga masu saye ko kuma sari duk ana bayarwa. Sannan wannan kamfani idan ka sai maganin ka kowane gari kake, kowace ƙasa kake, in dai ka siya
za a iya kai maka shi har gida kuma kowace ƙasa. Sannan za ku iya samun su akan lambobi kamar haka 070 63 34 36 01 ko kuma 070 26 89 68 89 ko kuma 080 69 80 56 18. Waɗannan lambobin idan kun kira su ne za ku same su kai tsaye domin a samun waɗannan magunguna da suka danganci maza da kuma na mata. Mutanen garin Gombe muna godiya. Al'ummar arewacin Najeriya kai har ma da kudanci ga wani muhimmin sako zuwa gare ku daga babban kamfanin da yake samun muku da sutura ta maza da mata. MA Dan Canji Nigeria Limited da ke kasuwar kantin kwari a birnin Kanan Dabo. Muke shelanta muku hajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ku same mu a kasuwar kantin kwari IBB Way lamba 80 daura da Stadium ta Sani Abacha. Ko ku neme mu a reshen mu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Awwal mai ɗan kwali. Ku zo ku yi tozali da falla-fallan atamfofi na alfarma da material na kece raini ga yaduna na zamani dukansu garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lamba 80 IBB Way da ke cikin kasuwar kantin kwari a birnin Kanan Dabo. Ko ku tuntuɓe mu a wannan lamba. Kwastomominmu da ke nesa da gari muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka samfur idan ya yi maka ka turo kuɗi mu tura maka kayanka har gida. MA Dan Canji Nigeria Limited, siyan nagari mai da kuɗi gida. Shin kana so ka yi aiki da WhatsApp guda 2 har zuwa guda 10 akan waya ɗaya? Kana so ka sauke bidiyo daga cikin Instagram zuwa cikin wayarka, misali a ce kana cikin aiki a cikin Instagram sai ka ga wani bidiyo ya maka kake so ka sauke zuwa cikin wayarka. Shin kana so ka dada account din da wani kwace maka, misali a ce kana kake cikin aiki da Facebook ɗinka sai wani kwace maka ga canza masa suna da sauransu ba sai inda ka dada shi ba? To albishirinku, ina tare muku channel ɗina mai suna Sa Technology. Ku je ku danna mu alamar subscribe sannan ku danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za a ce duk abin da ɗora zai samu isa zuwa gare ku. Ba iya wannan tutorial channel ɗina mai tsaya ba, ga masu son koyar sana gyaran waya don su dogara da kansu ko haka flashing dukkan channel ɗin namu yana koyar da wannan abubuwa. Zan koya muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa saboda akwai masu suna da yawa mai suna Sa Technology, to zan nuna muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa. Mu je zuwa cikin bidiyon. Ya za ka yi subscribing zuwa ga channel ɗin Sa Technology? Za ku shigo YouTube ɗin wayarku kamar haka. Wannan shine YouTube, sai ka zo daidai gurin da aka rubuta search ɗin kamar haka. Bayan ka shiga sai ka rubuta Sa Technology. Bacin ka rubuta ga wani guri da aka rubuta search kamar da kuke kallo, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ya bude za ku ga Sa Technology din suna da yawa. To wannan na farko din mai hoton gilas din nan da kuma gashi na rubuta shi da manyan magaƙe, to shine channel dina. Sai ka bude shi kamar haka. Bayan ka bude ga wani guri da aka rubuta subscribe kamar da kuke kallo gashi ja, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi ga wani guri mai ƙararrawar nan sai ka taba ta kamar haka, sai ka taba mu wannan all din. To idan ka haka duk darasin da muka dora za ka dinga kalla. Wannan shine hanyar da ka bi kai subscribe na channel din Sa Technology. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya, duk mutumin da yi giggiwa a gurin bada kuɗi ko wani abu ko wata waya ko ku kashe. Nasarar gani duk wanda kaga yana kiwo ungulu to tabbas kasuwar asara ya nufa. Dukiyar da mahaifinsa ya bar musu ita ce ta tsone masa ido, sai dai kash neman jefa rayuwarsa cikin ruwan duniya da lalacewa, hakan ta sa ya gamo da babban ajalinsa. Nasarar gani da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai tarin fa ya koga ga sahun baburin sanan tarin fa ya koga. A wannan ake sa wannan ake cewa. Wannan shiri zai rika zuwar muku a tashar mu ta YouTube mai suna Umar Sele Hausa TV. Ku yi subscribe ku danna kararrawa. Wai kai bala wai kai da wani. Tauraro mai wutsiya. Ganin ku ba alheri. Daga yau sai babu kai babu gidana. In na ƙara ganin ka wallahi ranka samu kuro sabaci. Babu sana'ar da nake yi kawo, sannan ga talauci yayi mana katutu. Sannan gashi ba mu da cinyo ba mu da na gobe. Wai kai me isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka? Kai ba za ka hakuri da abin da ga ba. Kai wa kake ga wannan magana ina faɗe kana faɗe ne kai ya zai a ci a gan wannan abu. Gadon dukiya ba illa bane, haka zalika amfani da
ita ba illa bane, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar, sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara. Ni da kai ke ma ki da wanne zan je? Umma kamar fa matsayin uwata na ɗauke ki, abinda zan wa mahaifiyata ta ji daɗi ke ma zan iya yi. Rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Nasarar gani. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu. Ya fice ta bayan shamaki. To ya kake so mi ma? Kai baka san wasa ba? Wani wasa Alhaji, kai ka sani fa ina ganin girman ka, banda kai ne billahi la azimu dole sai ka mutu a gurin nan dan ka san aiki na baya kwana. Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska. Nasarar gani. Dona shiri zai rika zo muku duk ranar Talata misalin karfe 8 na dare.